جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم. جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم. صباح الخير أستاذي صباح الخير يا أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ta'ala ya dawo da mu wannan majalisi karo na uku daga ciki wa minha na sha biyu cikin mazahir na dhaful iman akwai as-sururi wal ghibta bima yusibu ikhwanihi al-muslimin min fashalin aw khasara aw musiba aw zawal ni'ma. Daga cikin alama wanda ke tabbatar da cewa mutum fa yana da rauni a cikin imaninsa wato akwai asuru nuna farin ciki wal gibta da kuma jin daɗi bima yasibi ikhwanihi almuslimin dangane da wani abin da ya sami ƴan uwan shi musulmi min fashal wato na watsewa ko hasara ko a ce sun yi wani asara a musiba ko wani musiba ya sami ɗan uwanka au zawala ni'ima wata ni'ima ta gushe mishi fayash'uru bis-surur sai mutum ya rinka jin daɗi. Ina fata mun gani me yasa yake jin daɗi li annan ni'mata qad zalat wai ni'imar da Allah ta'ala ya ma wancan ta gushe kamar yadda na kan ba da misali na taba ji da kunni na mutuwa aka yi ma abin ban takeici za ka ce murnar mutuwa wannan banza ga wani ya mutu sai mata ne ba suke cewa to wani karyar cin shinkafa ya kare wani karyar cin shinkafa ya kare mai kawo shinkafan ya mutu to keke da wani Allah ta'ala ya kare to wannan alama ce ta raunin imani musiba ya samu dan uwanka yayi hasara kila an je gona an mishi sata kila an fasa mishi shago kila an yi kaza kila wani ina ba da magana mujarradin ka ji daɗi a zuciyarka alama ce da baka da imani saboda ai abin da hadisi ya nuna mana misalin mu ne wajen yadda suke jin ƙaun juna da tausayin juna aka ce mana ka matsalin tasiri ne gangan jiki ne kwara ɗaya in baka gane wannan ba kila ka taɓa yin nan kanka duka ciwon bai wuce ya tsannan haka ne amma ka lura yadda sauran gabubban ka 300 nan da wani abu suke haduwa suke ba da haɗin kai ido ya ki bacci ko ba ka bane gangan jiki gaba ɗaya ɗin mutu haka aka so mu kasance ba daga lokacin da kake jin farin ciki akan musibar da ya samu dan uwanka to shikenan an samu rauni Allah ya kiyaye wal anna shay'an da zai kana yazu alaihi ghayruhu qad zala yana farin ciki saboda wannan abin da ya bambanta da wani ya bambanta shi da sauran ƴan uwa kila kuɗi ne yanzu sun ƙare ko kila mulki ne yanzu ba mulkin kila wani abu ne yanzu babu shikenan sai ka ko ba kana farin ciki to alama kenan na ba imani Allah ya kare abu na 13 wa mimma zahir dhaf al-iman an-nazar ila al-umur min jihati wuqi al-ithm fiha mutum ya danka kallon al'amara da abin da zai hukunci shine shin wai zunubi nawa ne idan an aikata kaza shin akwai zunubi aw adami wuqu'ihi shi kullum abin da ya dame shi shin akwai zunubi ko babu zunubi fa wa gaddu nazar an fi'l al-makruh shin an ce makruhi ne ba ruwan shi wanda ce ba komai shi dai kawai zunubi akwai zunubi ko babu zunubi shi yasa kun ga tun a farkon karatu ne mana ishara wadancan tafasil din da ake mana na kaza wajibi kaza sunna kaza musahabi ba shi ne abin da ya fi zama wajibi mu mai da kankalin mu a kai idan umarni ne shin annabi ya ce a yi shin annabi ya aikata ina fata mun gani shin a wani babi wani abu ne na daban amma kana son ka tsira da imaninka to umarnin manzon Allah ya ishe ka ina fata mun gani idan kana son ka tsira da imaninka umarnin manzon Allah ya ishe ka idan kana son ka tsira da imaninka hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka ina fata mun gani Allah ya taimake mu
sai malam yake cewa ba'd an-nas in jama'a da an yi amalan cikin mutane akwai wanda yake lokacin da yake son ya aikata wani aiki min al-amali la yas'al an al-amali bir shi baya tambayan wasu aiki ne na da'a wasu aiki ne zai kusanta shi da aljanna wa inna ma yas'al shi zai je yana tambaya ne hal hadha al-amal yasilu ila al-ithmi am la shin wai wannan aikin in nayi zai kai ni ga zanibi ko ku a'a hal huwa haramun aw am annahu makruhun faqat wai shin haramun ne ko ko makaruhi ne kawai wa hadhihi nafsiyya tuaddi ila al-wuqu'i fi sharki shubuhat wal makruhat irin wannan tunanin zai kai mutun ya afka cikin tarko na shubha da kuma abubuwan ki mimma yuaddi ila al-wuqu'i fil muharramat yawman wanda wannan kuma zai sa mutun ya fada cikin haram yau da gobe fa sahibu halaysa ladayhi mani' min irtikabi amalin makruh bai irin wannan tunanin wato ba shi da wani abu wanda zai hana shi aikata wani aiki wanda yake makaruhi aw mustabihun fi ko kuma aiki wanda yake da shubha ma dama annahu laysa muharram matakar bai shi ba haram bane shikenan kawai wa hadha kaga wannan shine ainu ma akhbar anhu sallallahu alaihi wasallam shine ainihin abin da manzon Allah ya bada labari bi qaulihi da fadin sa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ay al-halal bayyin wal haram bayyin wa bainahuma amrun mustabihat haka nan annabi yake ce man waqa'a fi shubuhat wanda dai ya afka cikin shubha waqa'a fil haram to ya afka cikin haram bisa wannan sai malamai suka ce ashe akwai lokacin da cin shubha ko aikata shubha yake daukan hukuncin haram don annabi ya ce ko asali sai ya ce faman taqa shubhati sai ce faqad istabra'a lidinihi wa irdi to istibra'id dini wal irdi kuma ai wajibi ne ta abin da zaka kubutar da addinin ka ta abin da zaka kubutar da mutuncin ka ai wajibi ne shi yasa rajihin zance shi shubha yana zama haram cin shi ko kuma aikata shi in baka gane shubha ba shine annabi ya sanya shi wani gada ne tsakanin halal da haram ta abin da ka kasa gane meye matsayinsa a shari'a to hanya mafi kubuta shine ka bar shi yasa ma anan annabi sai ya ce karra'i misali kamar misalin makiyayi ne yar'a haula al-hima da yaje bakin gaba yana kiwo yushaku an yarta afi sura kirje fada ciki da ba da mani kiris ya fada ciki saboda kake nan ashe in kana son ka kubuta da addininka to ba magana haram ba hatta shubha sai ka bar shi mun gane ku Allah ta'ala ya kare mala yace ba ma ka ba inna ba'dhan nas cikin mutane akwai wanda idan sabta fi shay'in idan yana yi fatawa akan wani abu wa ukhbira annahu muharram aka baki labari wannan abun haramun ne to bari ku ji yas'al hal hurmatuhu shadida am la sai ce to haram din bai tsanani ne ko kadan ne ko kuma yace to mana a wata mazhaba ba abinda mutane suka kasa su gane shi fa malami ba authority bane a addini ina fata mun gane malami baya da ikon halastawa ko haramta wato wani lokaci akwai kurakurai da muke sai a ce a tambaye malamai su ba da mafita wannan rashin wayewan ilimin shi ya haifar a baya malamai ke bugan kirji ya ce na halasta maka malami ya baki kirji ya ce na gyara ai an waye gari a kasar Hausa sai namiji ya saki matar shi saki uku kuma babu wata shubha a sakin ɗaya bayan ɗaya har uku sai a je a kai malami sadaka a ce a yanka sa za a gyara duk ana irin kuma idan ka samu ɗalibai wani lokaci ana karatu wanda ba su yi zurfi a cikin karatu ba sai ka ji ana irin wannan sabbin da baka ce hadisi da ibi ya ce to mana to a ƙarfafa shi mana a gyara shi mana ko mutum ɗalibi ya je aikata kato ɓara ya zo gaban malami na ba shi ansa yana gage a kuna kaza ne
abin da ke ƙa'ida su matsayin malamai isar da saƙon Allah suke. Ina fata mun gani. Ba su ke yanke hukunci ba su ke abin da Allah ta'ala ya ce ne suke faɗa. Abin da manzan Allah sassaba ya ce ne suke faɗa. Allah ta'ala bai ce maka ka bi wani mazhaba ba. Wanda aka ce ka bi shine wa? Manzan Allah. Wa in tuti'uhu shi ne mahalukin da gaba ɗaya in ka bi shi baka nadama baka asara manzan Allah. Amma in ba shi ba kowane ne in ji al-Imam Abu Hanifa yace yu'khadhu min qawlihi wa yukra illa sahib hadha al-qabr. Yace kowane ne ana karɓar maganarsa a bar dabari ko yace sai ma abucin wannan kabar. Wane yake ne baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka batun ka ce a nemo maka wata mazhaba ba shi bane. Menene dalili ne hadisi ne yazo da shi ko kaza. Ina ba da mun gane. Amma batun magana mazhaban wani su ba dalilin ba fa su ne suka lakana ma kansu mazahibin ba. Abin da ya kamata magana ke. Ba wani malami Imam Malik lokacin da ya rubuta muwatta. Ai an so a kakkaba duk wani littafi a saita mutane a gwamnatanci akan abin muwatta ko ba ga wani ba. Shi yace bai yarda ba. Ce sahabban annabi sun bazama a duniya wani nan gane abu takura ilimi a wajen guda ba zai yi ba da yake dan Allah ya shi kare Allah ta'ala ya masa rahama. Saboda haka jama'a maganan wata fatawa a ce maka a wani masaba ko a wani kaza a nemo maka wani sauki bai taso ba. Dama wajen san a hada cin banza nan aka halakar da mutum ko ba gole kano ko a kasuwa ne indai kana bin a har zaka kwaso jiku ko ba haka bane za ka je ka kwaso ji za ka hata a wajen addini sai ka dan gaya maka wani abu da za ka yi ɗan minti ɗaya da rabi ko lannan ka wuce da sanin annabawa ko ba haka bane abin da ake faɗa. Allah ya kyauta Allah ya shetar da saboda haka malamai ahli sunna a dawo mu dawo ai abin da ya kamata mun gane ko babu wani malami da aka ce da shi manzo Allah aka ce kowane malami ya tsaya abinda Allah ta'ala ya ce ne kawai zai gaya mutane abinda manzo Allah sallallahu ya ce ne kawai zai daura mutane mun gane ko Allah ya taimake mu kuma bambancin malaman sunna kenan da na bid'a za ga suna kafafa ana kurzanta su ana abinda yace na ce ai abin nan ina kallon wani clip kwanan nan a bisa munasaba na maulidin nan ko ina cewa to kai bari an gaya muku ko da kun samu wani labari an ce muku annabi ya hana ku ce ni na ce ai yana faɗa cikin izza ni na ce ai yace ai al-hurmatu awla min at-ta'a. Allah ya kyauta Allah ya shaitar wato mutanen nan ba su san girman manzan Allah shi yasa mai san manzan Allah na gaske shine ahlus sunna. Allah ya jika abin nan guruntun ba dan ya mutu yace inda abin nan ya tabbata yace wallahi in muka fara maulidi ba za a jina ku ba ko ba ga wani yace in muka fara yace wallahi ba za a jina ku yace to amma matsala yace bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to madawo malam yake cewa abin nan sai kaje yana cewa wai yas'alu hal hurmatu shadida aula wa kamil ithm al mutarattab alai to zanibi ne kuma ma za a samu fa misli hada la yakulu ladai ihtimam bil ibti'ad an al munkar wa sayyi'at irin wannan shi ba ya da wata damuwa akan wai ya nisanci wani munkari ko wani abin ki ko wani zanabi bal inda istidad irtikabi awwal maratib al haram shi ya shirya matakin farko na haram zai iya aikata daga nan har ya zarci wato malamai sun gaya mana da yake karatun ana ya gurguje amma dai wato malamai suna gaya mana akwai matakai guda 6 zuwa 7 wanda shedan yake bi ya halakar da bawa. Mataki na farko shedan yakan kokarin ya kawata wa mutum ya zama kafiri. Shi shedan bai da wani burin irin ya ga kasa madan wuta. Idan ya ta jaraba ya ta kawata maka kafirci
bai samu nasara ba to sai ya kawata maka bid'a. Idan ita kawata maka bid'a bai samu nasara ba sai ya kawata maka fasikanci. Idan ya kawata maka fasikanci bai samu nasara ba sai ya kawata maka sakaci da musahabbai da sunnoni. Idan ya kawata maka bai samu nasara ba sai ya kawata maka walakanta makaruhi da sauransu. Idan bai samu nasara ba sai ya kawata maka tarkul aula ga abin da ya kamata. Na ba da mangani amma sai ya koma da kai na ƙasa. Allah ta'ala ya kare. Ai hasarin kenan da aka ce innal insana lafi khusr. Aka ce wannan lada biyu ne, wannan lada uku ne, wannan lada ɗaya ne. To anan ba khairul umur awsatuha bane. Da ba da mangani. Gejin imani shine ka aikata na uku. In ka aikata na biyu kai asara, in ka aikata na ɗaya kai asara ballanta na kuma ce baka kore ba. Mun fahimci nan ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka wastihadati bi muhaqqarati dhunub zaga yana shirye da ya rinka walakanta kananan zaifuka min ba ta ji anhu al-ijra ala maharibillah wanda wannan zai haifar masa da koma wajen karfin hali wato aikata abubuwan da Allah ta'ala haramta wa zawal al-hawajiz bainahu wa bain al-ma'siyah duk wani shamaki da zai shamakanta tsakanin shi da sabon Allah zai kauce ولذلك يقول الرسول صلى الله عليه وسلم saboda haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa fil hadisi sahih hadisi ingantacce la'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawm al-qiyamati bi hasanati amsal al-jibal min amsal al-jibal tihama baydan ko fayaj'alaha Allah azza wa jalla haba'an mansura inna lillahi wa inna ilaihi raji'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na san wasu mutane cikin al'ummata za su zo ranar tashin kiyama da kyawawan aiki kwatankwacin duwatsun tihama duwatsu farare duwatsu masu girma manzo Allah sai sai ya ce fa ta'ala Allahu azza wa jalla haba'an mansura sai Allah ta'ala ya sanya wannan ayyukan su zan koran banza abin tankarewa menene ne qala Tawban rawi hadis kenan yace ya rasulullah ya manzo Allah sifun ya ce ya manzan Allah sifanta mana waɗannan mutane jallihim lana ya manzan Allah bayyana mana su mu gane su Allah na kona minhu kar ba zan cikin su wa nahnu la na'lamu kar mu fada cikin su ba mu sani ba qala sha nabi ce amma innahum ikhwanukum su din yan uwanku ne wa min jiddatikum cikin fatan iri daya wa ya'khuduna min al-layli kama ta'khudun suna tashi cikin dare su rike wani abu na ibada cikin dare kamar yadda kuke yi walakinnahum sai dai su aqwamun mutane ne idan khalu bi maharimillah idan suka kebe da wani abu wanda Allah ta'ala haramta suka duba suka ga hal yarakum min ahadin intahu za su aikata za su suke ta albarman ubangiji wannan keta albarman ubangijin da suke koyi sai Allah ta'ala lalata ayyukan su gaba فتجده يقع في المحرم دون تحفظ ولا تردد sai ga mutum yana fada cikin abubuwan da Allah ta'ala haramta ba tare da kiyayewa ba tare da taraddudi ba wa hada aswa min alladhi yaqau fil harami ba da taraddud wa taharrud kaga wannan ya fi muni akan wanda zai fada cikin zanabi yana cikin kunci da taraddudi wanda zai aikata zanabi yana cikin damuwa da kunci yana fada imani sama da wanda zai aikata gaba gaɗi shi babu ruwan shi wakilin shakhsain ala khata amma da dukkanin bangaren mutanen guda biyu suna cikin hadari walakin al-awwal aswa min ath-thani sai dai na farkon ya fi muni sama da nabi wa hadha an-naw' min an-nas kaga irin wannan mutanen yastahillu dhunubi natijati li dhabi imani ko yana afkawa zanibi yana jaraka cikin zanibi natijar raunin imaninsa wala ra annahu amila shay'an munkar har ma baya ganin ya aikata wani abin kifi walidalika yasfa ibn mas'ud radiyallahu anhu hala al-mu'min wa hala al-munafiq yace shi yasa Abdullah dan Mas'ud Allah ta'ala shi kara mishi da yake sifanta hali da dabi'ar mu'mini da dabi'ar munafiki bi kauli da badan sai yace innal mu'mina shi mu'mini yara dhunubahu ka annahu qa'idun ta jabalan yakhafu an yaqa alayhi
mu'mini idan ya aikata zunubi idan ya koma ya zauna sai a danka ganin zunuban nan nashi kamar wani katon dutse ne da zaura kirin dutsen nan ya faɗo ya danne shi. Mu'mini kenan in ya aikata zunubi baya cikin kwanciyar hankali baya cikin sukuni. Ina fata mun gani. Wa innal fajira amma fajiri mutumin banza yara dhunubahu kadhubabi sai a danka ganin zunubin shi kamar wani kuda ne kawai marra ala anbihi wanda ya zo wuciya ta hancin shi ba qalbi haka za dan kabe shi hakan nan ai da fa'ahu bi munafiki kenan shi ba ruwan shi Allah ta'ala ya tare na shahudu wa minha daga ce alai ihtikar al ma'ruf wala kanta aikin kirki aiki ne na kirki abu ne wanda shari'a take so amma mutum ya danka na fata mun gani wa adamul ihtimami bil hasanati as-saghira da rashin kulawa da ƙananan kyawawan ayyuka wa kad allamana sallallahu alaihi wasallam alla nakuna kadhalik manzo Allah ya karantar da mu kar mu zama irin wannan fa qala wa imam ahmad rahimahullahu ta'ala an abi jarir al-hajim al-hujaymi qala yace ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu yace naji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace ya rasulullahi ya manzon inna qauman min ahli al-badi mu mutane ne wanda muka zo daga kauye fa'allimna shay'an yanfa'una Allah bihi ta'ala ko da ta'ala Allah tabaaraka wa ta'ala bihi ya manzo Allah ka sanar da mu wani aiki wanda Allah tabaaraka wa ta'ala zai amfanar da mu shi idan mun aikata karantar da mu abinda in mun aikata Allah ta'ala zai amfanar da mu shi fa qala sai manzo Allah ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a annabi yace in dai wannan aikin na kirki ne ko mun kankanta shi annabi ya ce kar ka raina shi ko walau an tafurga min dabbika fi ina'in mustasqi ko da ku cikin dan guganka da ka zo ɗibo ruwa ga wani dan uwanka ka dan zuba mashi dan guga a cikin ƙwaryar ruwan shi ma manzala ce kar ka raina wannan walau an takallama akhaka wa wajhaka ilayhi munbasit Mazala ce kada ka raina ka daidai da kai magana da ɗan uwanka da fuska sakakki. Da ba da magana annabi ya ce kar ka raina wani. Annabi ya ce tabassumaka fi wajhi akhika laka sadaqa. Kaga ɗan uwanka kawai ka saki fuska kai burna banzan Allah ce sadaka ne kai. Allah ta'ala ya mana gudu. To raina irin wannan alama ce ta raunin imani. Wallahi da yawa al'umma ba sai wato wani ba sallah ko azumi ko zakka ko hajji zai shigar da shi aljanna ko dinnan ne ɗabi'un nan ne kyawawa annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ai ba da'awar ɗabi'un ne na annabi ya jawo su har suka shiga musulunci annabi baya raina aikin kirki ko mun kankanta shi juhudul muqil Allah na yabo kokarin mai dan kadan shi yasa abin da kai yake da wata magana mai ban sha'awa yake ce idan zai aikin kirki baya damuwa da kasara ko killa abin da yafi damuwa da shi don waye da ba da dan wa zaka yi idan Allah zaka yi kawai dangas kai ke da abin kaɗan shi yana da sakamakon mai yawa kuma ba abin da zaka yi ka wuce gejin kyautar ubangiji da ba da magana duk abin da za ka ƙara na ibada akwai ƙarar lagwada da daraja da falala a aljanna wanda Allah zai ƙara. Ina fata mun gani. Kyautan manya yana wuce roƙon yaro. Allah ya mana kuma. Malam yace falau ja'a yuridu na wa izalatul qadri haka ne ko wa kadhalika laqiya al-akh bi wajhin talib ko falau ja uridu an yastasqi min bi'r da wanda zai zo yana neman ya ɗebi ruwa daga wani rijiya wa qarrafa ta dalwaka ko ka daga guganka fa afarakta lahu sai ka zuba mishi fa hadal amal kaga wannan aikin da kai wa in kana zahiruhu saghira ko da yake aikin kankani ne zahirin shi kana gani la yanbaghi ihtikarihi bai kamata ko zakanta shi ba wa kadhalika laqiya al-akh bi wajhi al-talab haka nan ka game da dan uwanka da cikakken fuska wa izalatul qadr haka nan ka kazanta a hanya ka kawar kullun nakan ce yan uwa mata
ku daina tsallake ɗakin kishiyoyinku da shara ku ƙofar ɗaki wannan musiba ba sai ka ga wai an zo shara ba za a share gida gaba ɗaya ba in za a yi mofin ba za ta yi mofin abin nan gaba ɗaya ba jama'a bayi a gida mutum 8 suke amfani da shi amma a rasa mutum 1 da zai wanke a ta ɗaukar infection a bayi saboda musiba da kishi da nukura yanzu don Allah da ka share tsakar gidanku ko da kika share tsakar gidanku zunubi nawa kika samu kaga gida samari sun kai 8 a ɗakin kofar gidan amma ka shiga zauren gidan kai ka ce ana kiwon awaki ne kaga samari a waje su huci tsaf amma ka je makwancinsu sai ka tausaya musu wannan wani irin bala'i wa kuma musibar shi ne wai tun da ba shi kaɗai yake amfani da shi ba zai gyara kaga ana ta fama da mutane biyan kuɗin nefa mutum ɗaya zai iya biya ba amma don me za a ce kowa sai ya samu ido in ka biya zunubi nawa za ka samu lada za ka samu la ta haƙiran na minal ma'ruf shay'an wallahi duk muna tabbata wannan bai kamata dan uwanka in yi watsi da aljanna kai ma ka bina shi tunda aikin aljanna ne in shi ba ya so kai baka so to ba na masa to kai mana a wuce wajen wato shi yasa akwai wasu mutane a cikin ƴan uwa da muke tafiya tare ina yabon kowa amma ina musu yabo na musamman balan dan duniya idan ka bashi aiki shi ko abokin aikin shi yayi ko kan Allah ya sa yi to shi zai kuma hada duka yi ko ruwan shi to haka ya kamata a ce mun zama la ta haƙiran min al-ma'ruf shay'a mun gane ko wa izalatul qadri kauda kazanta wal awsakh da datti min al-masjid daga masallaci masha Allah masallaci mai doki masha Allah Allah yana nuna mutanen masallacin da suna da kokari to haka ya kamata a ce duk masallaci bai kamata a ce da zaga-zagan samari irin a ce masallaci ba shara ba ɗakin Allah bai kamata a bar ɗakin Allah cikin datti ba bai kamata a bar ɗakin Allah cikin ƙazanta ba a share shi a gyara shi bai kamata a ce masallacin Allah ana samun masu nan bango ba bai kamata a ce masallacin Allah ana samun datti ba to da asab yanzu musiba har sata ma ya koma masallaci sace a sace kayan masallaci a sace kayan masallata na halitta bai kayan Allah a garin nan ba a jera alƙur'ani an taka an kwance banka ba dole musiba yawa ba jama'a kayan Allah rama ko shi ma zama gashin ga zaman Allah rama kai ma cin mamman ka sata kwani Allah bai da alheri bawon Allah yana neman abin da za a ci a sa a bakin salati ka ci kayan Allah rama ka zo da lafiya banda na islamiyyu ka je masa makarantu aƙalla windo a islamiyya ta ba a shiga cikin aji ai kashi jama'a wannan fa ita ce al'ummar da muke rayuwa da ita ina imani ana shi wannan ba wai maganar raunin imanin bane in ka ce ma ba imanin sai a ce baka ce ba tunda dai wanda zai shiga aji da ake rubuta ake kuma kalla ne zaka je ajin islamiyya in ka duba da kyau ba za ka bi bismillah Allah ga bismillah anan kai kana gaddar kashi Allah subhanahu Allah ya kyauta hatta walau kana kishatul ko hatta da irin bawo waɗannan ko irin dan abubuwa da haka kananan abubuwa na datti din nan fala Allah hada al-amal al-kalim tayi wannan aiki dan gankani ya kunu sababan fi magfiratul dhunub zai zama dalili na gafarta zunubanka
karka raina. Haka ke ma ‘yar uwa karka raina ko mun kankance shi. Haka nan ku biyu a wajen mamanku ko ku a wajen mamanku komi a ce ke wace. Ai shi wato mai ansa gayyata ake mata yin biki. Ai ka'idar tarbiyya haka take da duk inda ya fi taushi nan aka fi karkata. Da yawa makan ɗauki abu a matsayin sai mu rinka kallon ko a babin balanta ko a babin zamantakewa na iyali sai a rinka kallon kamar zalunci ne da kiyayya. Na ba zalunci da kiyayya. Mutane guda biyu suna faɗa. Wannan kana ce mishi dan Allah bari zai ce na haƙura. Wannan in ka maza sai ya zargi Allah ba. Kuma an ki zaman lafiya don Allah wa za ka yi ta bi don ka zauna lafiya. Na? Shi wannan mai haƙuri, credit ne wajenka. Da abu ya taso a ce to ya haƙuri. Ni komi sai a ce yi haƙuri, sai a ce an ce ka yi haƙuri. Wa ma sabarka illa billah. Haka ne za ka yi. Da yawa za ka mana kuskuren bayan da an ce ma an maka karama wa yana akabtun fa akibu bi misli ma ukibtum bihi wala yan sabartu la wa to ka gwama sabarun da uban mana ka gada ku gwama ka gani. Ai abalagance na nuna maka zaɓin Allah. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala yan sabartu la huwa khairul lisabirin. Hakurin ina jin su huda ka kawo ta su. To wannan yana nuna maka haƙurin shi ne yafi. Ana jikan limami ikara yakan ce duk wanda ya haƙuri bai kai ga gaci ba ya ce kaɗan yayi. Ya ce inda ya kai da yawa za a kai ga gaci, ce Allah ne ya faɗa. Allah ta yi mu. Saboda haka wa rabbi yashkur Allah ta'ala zai gode li abdihi ga bawansa misli hadhihi al-af'al ko zai gode masa irin waɗannan ayyukan fa ya gafir lahu har ma ya gafarta masa. Alamta bala yace baka gani ba annahu sallallahu alaihi wasallam kala manzo Allah yace marra rajulun bi ghusli shajaratin ala zahri tariqin fa qala wallahi la anhiyanna hadha min an almuslimina la yudhihim fa adkhala aljanna. Manzo Allah ya bada labari yace ga wani mutum marra bi ghusli shajaratin wato ya zo bushewa ne sai ya ga wani reshe na wani bishiya ya dan karyo a tsakiyar hanya. In an zo wucewa alamu na nuna za a iya cin karo da shi. Kun gane ko? Da ya ga haka sai ya ce wallahi la anhiyanna hadha an adal muslimin. Ya ce ne ko wannan bishiyar wannan reshen da ya karkato akan hanya yace sai na kawar da shi barin hanyar mutane kan musulmi su zo su ranka cutuwa da shi. La yuqdihim kar ya cutar da su. Fa udkhila aljanna a sakamakon haka manzo Allah ya ce aka shigar da shi aljanna. Idan duk faɗi tashin da muke ina muke nima ba aljanna muke nima ba to kar mu raina aikin aljanna. Allah ya taimake mu. Mala yace innan nafsal lati tahtaqiru a'mal alkhair zuciyar da take raina aikin alkhair alyasira kanana fiha sawa ko wa khalal ko wato zuciyar da take innan nafsal lati tahtaqiru a'mal alkhair alyasira فيها سواء وخلل فيها سوء وخلل إن النفس التي تحتكر أعمال الخير وتزوجي تكي رينا وتؤيك ناء الخير اليسيرة وتتكي وندك كنكني فيها سوء وخلل وأن زوجي تنا دموكم أو تنا درش النكرتا ويكفي في عقوبة الاستهانة بالحسنات الصغيرة وتيا إشيك وجه عقوبة ولكن تكأنانا أيك كاواوا الحرمان من مزية عظيمة ذا حرمتا متن وتمسية وتتك بجرمة التي دل عليها قوله صلى الله عليه وسلم ودى من ذا الله صلى الله عليه وسلم وتوينوني أكنسا يتي من أماط أذن عن طريق المسلمين من ذا لا تولد دي كوا ددتي kazanta gabaran tafarkin musulmi kutiba lahu hasan manzala ce za a rubuta masa kikkiawan lada daya. Dan ka lura da in muna lura da irin waɗannan wannan zai sa mu ranka gyara watan da ke fitowa ta kofar gidanmu
gwata ne ba zai fito, ɗan rariya ne haka nan ɗan ziri da za a ranka gyara shi, hanya za a wuce sosai ba sai an yi gada ba. Amma saboda rashin gyarawa ta faɗi ko ba ga wani datti ya zo ya shiga ta kamuwa outbreak da sauransu. Mai irin wannan ba za a ranka yin kashi a leda ana jefowa ta bayan gida ba, za a yi an gwanin. Alhamdulillah na ga gwamnati karamar hukumar Zaria za ta sa dokan kashi a hanya. Allah ya taimake su. Bala ya ce wa man taqabbalat lahu hasanatan dakhala al-janna wa man tuqabbilat lahu hasana, wanda da aka karbi kyakkyawan aikin shi ko yaya ne dakhala al-janna, annabi ya ce zai shiga aljanna. Wa kana Mu'adh radiyallahu anhu yamshi wara'a wa kana Mu'adh radiyallahu ta'ala anhu yamshi, wato Mu'adh bin Jabal Allah ta'ala shi kana mishi da wata rana yana tafiya, wa rajulun ma'ahu, da wani mutum tare da shi, fara fa hajaran an min at-tariq, mutumin sai ga wani dozi akan hanya sai kau da shi. Fa qala ar-rajul, wato sai Mu'adh kai sai kau da shi, sai mutumin ya ce ma haza, kana tafiyan ka haka ka abin nan menene wannan kuma? Fa qala sai ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzon Allah yana cewa man rafa'a hajaran min at-tariq, wanda ya kawo da dutse akan hanya, kutiba lahu hasana, za a rubuta masa lada. Wa man kana lahu hasana, wanda kuma duk ya zan yana da kyakkyawan lada da khala janna, ya shiga aljanna. Inji manzon Allah. Ya kamata a ce muna tafiya irin wannan, kar kai tuntube ka tsaya ka kauce, da kai tuntube ka tsaya ka kawo, in ma baka yi tantaban ba ka hanga kana tafiya akan keke ne ka gani ka dan kauce, wani kwalba ya dan ka dan kauce ya baki, ka tafiya akan mashin ka dan ga kwalba ka dan kai da baki, ka tafiya a moto ka gani kai baki ka kawar, Allah ta'ala zai baka lada. Duk faɗi tashin nan da yake aljanna muke yi, ko ba ko ne ibadan nan ne duk da muke, sallan nan ga irin sallan da muke, minti 5 minti 3 ko ba ko ne, azumi ko wani sai ramadana, zakka ko dama ba kowa Allah ta'ala wurin shi. Wato ku lura kullum na kan bada a cikin nau'ikan arkanul islam din nan guda 5, wallahi wani mafi yawan mutane 2 ne suke iyawa. Daga kalmar shahadan sai sallah. Ba ku sa kwanda ba sa yi azumi ba? Na? Akwai da ba sa yi azumi. To zakka, karka yi maki ana akwai da bai taba zakka ba. Da? Ba kowa, in noma ne ba kowa ke yi ba. Ballantana kuɗi, wane ke da ajiyayyen kuɗin da sun kai ina jin miliyan 2 $2 balon, ku ne a halabin. Kila ina jin sun kai wajen miliyan 2. Wake da adananin kuɗi miliyan 2. Waye noma buhu 5 ko 7? Kaga ba su da yawa. Aikin hajji ko shi ma nan kai mamaki a wanda ba su je ba. Wai misali ba? To kaga ashe abin da yasa nake ba da wannan misali, kaga muna da buƙatar wasu ayyuka da za mu cike waɗancan gida. Shi ne kawai hikimata. Wasu ayyuka ne su ne irin waɗannan ƙananan ayyukan da muke raina. Allah ta'ala ya taimake. Abu na 15, adam al-ihtimami bi qadaya al-muslimin. Wato rashin kula da al'amuran da suka shafi musulmi, wala tafa'ul ma'aha, da kuma fatan alheri ga al'amuran da suka shafi musulmi, la bi du'a'in wala sadaqatin wala i'an. Ba ma addu'a, ba ma sadaka, ba ma ba da du'a. Shi ma wannan rashin wannan abin, rashin damuwa da al'amarin musulmi, cuta ya kama ɗan uwanka ka ji shi ta shafa, gidan shi ya faɗi ka ji shi ta shafa, ina ba da mun gani, ai masa mutuwa ka ji shi ta shafa,
bai samu albashi ba ka ga wannan matsalar shi ne, a kore shi aiki ka ga shi ta shafa, akwai alamar rashin imani. Ina fata mun gani. Mala yace fa huwa barid al-ihsas tijahi ma yusibu ikhwanihi fi buqa'i al-alam, yana da sanyin hali da sanyin dabi'a, yana jin dadi ta bangaren abin da ya shafi ƴan uwan shi musulmi a duniya. Min tasaddad, in dama ne aka samu dama akan ƴan uwa musulmi a wani wuri, tasallad al-adu kenan bai damu ba. Wal qahr, irin jayan shi akai, wal intihad wal kawaris, wasu matsaloli da damuwoyi duk shi bai damu ba. Fa yaktafi bi salamati nafsihi, shi dai kawai in dai shi ya tsira shi ke. Abinda ba washe kan ce wai in jifa ya tsallake shi, wai in jifa ya tsallake kanka ya fada kan uban kowa, wannan ba karantarwar musulunci bane. Wa hada, kaga wannan natija shi zuwa fal iman, dukkan wannan sakamako ne na raunin imani. Fa innal mu'mina bi khilafi dhalik, mu'mini sabana haka yake. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mu'mina min ahli al-imani bi manzilati ar-ra's fi al-jasad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace innal mu'mina, lallai shi mu'mini, min ahli al-imani, wanda ke da imani. Al'amarin da ya shafi dan uwanka musulmi alama ne na kana da imani. Abu na 16, wa min mazahir dhaf al-imani, na daga cikin hakika na raunin imani, infisali baral ukhuwa bainal mutadafiyin, wato shine yanke igiya na zamantakewa ko kuma yanke alaka na ƴan uwantaka tsakanin ƴan uwa. Ina fata mun gani. Saboda mene? Kawai dan yau da gobe wani dan matsala ya dan faru, kila ma na farko kenan, ce to wallahi ni tunda yayi min haka, tunda bai min haka, da ni da ita har abada. Mala yace ya kula sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma tawaddathnani fillahi, ma tawaddathnani fillahi azza wa jalla aw fil islami. Manzo Allah ya faɗa yace ƴan uwa biyu, mutane guda biyu ba za su taɓa son junansu a cikin musulunci ba, ko kuma ƴan uwa biyu da suke ƙaunar junansu saboda Allah ba za su so junansu saboda Allah, fa yufarriqu bainahuma awwal dhanbin, sannan a ce zunubin farko, laifin farko ya raba tsakaninsu. Kun daɗe kuna tare, yau kawai ya maka ba daidai bai ka ce wallahi har abada. Allah ma idan kai mai zunubi, laifin farko ba kasafe Allah ke ɗaukan mataki a kanka. Da Allah na ɗaukan mataki a kanmu a kan laifi na farko, kai har ma na 10, da za mu gani. Amma mene da yake tafi da rahamar Ubangiji, jan kan Ubangiji, tausayin Ubangiji. To mu ranka yafe mu junanmu, mu ranka gafarta mu junanmu, mu ranka san ƴan uwanmu, sai Allah ta'ala ya yafe mana. Falyafu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku duba Mista ya shiga cikin wancan jita-jitan da ake ta yadawa ga akan Nana Aisha, Allah ta'ala shi kara mata. Da labari ya bayyana cewa Mista yana cikin waɗanda suke wannan ko suke yada maganan nan ko suka yadda da shi, bayan Allah ta'ala ya wanke Nana Aisha, sai da na Abubakar rantsuwa yayi ba zai sake ba Mista tuwon gidan shi, ba zai sake ba shi, don shi ke kula da shi, shi ke ci da shi, shi ke ba zai sake ba. Allah ya saukar da tsawa ga sayyidina Abubakar, wala ya atali ulil fadli bikum wa sa'ati an yutu ulil qurba, ko ba haka bane? Har Allah ta'ala yake ce wal ya'fu wal yasfu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Da kace ba za ka yafe ba, kai ba ka san Allah yafe ba. Yanzu za ka san adadin zunuban da kai daga kullowar rana zuwa yanzu, tsakanin wanda ka faɗa da wanda ka ci da wanda ka gani da wanda ka yi tunani. Allah ta'ala ka yafe mana. Wa fi riwayati Allah ya ce fa farraqa bainahuma illa bi dhanbin yuhdithu ahaduhum, a ce zunubi kwara ɗaya da ɗaya sai ya raba tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a haka. Mu'mini dan dan uwan shi ya saba masa, an samu dan bambancin ra'ayi, an samu dan tashin tayi na yanzu, a ce wai an ware wannan ya bana wannan ya bana, an daina alaka har abada. Annabi ya ce mu'mini ba haka yake ba.
mala yace fa hada dalilun ala shu'umil ma'asiyah wannan dalili ne akan shu'umcin sabo qari qala rawabit al-ikhud wato qawiyya wa yafsimuha za a iya shu'umcin sabo zai kai ga wato za a dade ana tare dangantaka na yan uwantaka da abota za a dade amma wani lokaci shu'umcin sabo lokaci guda sai ya rubuta duk alaƙar da aka yi shekara 50-40 baya duba tsakanin mata da miji a shekara kaza lokaci guda kawai kamar yadda annabi faɗa ne sai ta ce ma ra'aytu minka khairan tatko duk wadancan abubuwan da kai duk ta manta haka nan kai ma yana ni ban san wani abin alherin da ce mun ƙarya kake Allah ta yi mu malam yake cewa li'anna Allah mala yake cewa fa hada dalilun ala shu'ub al-ma'siyah kai qala rawabit al-ukhwiyya wa yafsimuha fa hadhihi al-wahsha allati yajiduha al-insan bainahu wa bain ikhwanihi irin wannan dan damu wannan dan kunjin wato da ɗayan musulmi yake ji a cikin zuciyar shi dangane da ɗan uwan shi a hayanin wani lokaci hiya natijatu da zidal imani bi sabab irtikab al-ma'asi wato natija ne na karancin imani wanda yake shi kuma dalili shine saban Allah da ake la'anna Allah yasqutul asi min qulubi ibadi tun me saban Allah ta'ala yana saukar da darajar shi a zakatan bayansa idan mutum ya zan yana yawan saban Allah ko da a koye mutunci da daraja da yake da shi a idanun mutane sai Allah ta'ala ya rinka cire kwarjini ya rinka cire mutunci ya rinka cire daraja ina fata mun gani fa'ishu bainahum aswa aishi ran rayuwa tsakanin mutane munin rayuwa saqitul qadar ya ran rayuwa tsakanin mutane bai da wani daraja ko zaril hal la hurmatan yana da wato bai da wani alfarma kaskantacce ko bai da wani alfarma wajen mutane wa kadhalika yafutuhu rifqatul mu'minina waka dan kuma irin tausayin nan da jin kai da abuta irin na mu'mini zai kauce mishi wa dafa Allah anhum kuma irin kariyar da Allah ta'ala ke ba mu'mini shi Allah ba zai ba shi ba fa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu domin Allah ta'ala yana kariya ne yana ba da kariya ne da tsaro ga wani wadanda suke imani Allah ta'ala ka sanya mu cikin su da 17 wa minha adam al-istish'ar bil mas'uliyyati fil amal li hadha ad-din wato rashin commitment wato mutum ya zama baya da shi'urar wannan hidiman na addinin aikin shi ne kawai da ka dole biyar ta so a je wajen sirima a wannan aikin sirima lalacewa ta kai mutum ya zo yana neman yin musulunta sai ka dana baka waya ga wani ya zo musulunta kai ba aikin ka ne ga musulunta ne kuma mai irin wannan sakata ku ba na ansa ai abin da ya zo maka gwargwadon abin da ya zo maka a wannan taki abu ne wanda za ka iya ba wanda bai iya ba kalmar shahada ne baka sani ba kuma ga ana sako wai ka ga a zaben gashi ba yanzu ba ana nan ana yi kana da damar da za ka haɗa ma ka ɗauki waya kafin wanda kake tunanin ya zo ya hana ɓannan ta abu ko ta yi illa in kisan kai ne an yi kafin kiran 'yan sanda 'yan anguwa mai kuka yi ko ba zama ne ba kafin kiran wani malami kuka za wani fatawa kuka bada ai akwai fatawa ta emergency imana ya halasta a shari'a wata karisa ta zo ta fi duro yanzu kuma kai ne malamin kuma ba wani abu da za a iya bai kamata a bata ta wuce ba sai ka nemi taimakon Allah ka haɗa wannan da wannan ka bada fatawa a je a ci gaba da karatu in aka gano an yi kuskure a gyara a gaba ina fata mun gano wannan Allah ta'ala taimake mu to mala yace fala yas'ali nashri sai ga mutum baya kazar-kazar wajen yada addini ga annabi da cewa ballighu anni walau aya yara an kaga suna abin da bai dace ba a mustawanka ka hana su yana shan taba kana da nassi kana da hikimar da dabaran da zaka yi miji ka nuna miji taban nan ba kyau yana shan wiwi ko yana dauke yana kaza akwai hanyar da zaka baka ganar da shi ba sai ka kira mishi taro na kasa ba kun gane ko
wala yas'al khidmatihi za ga mutum baya kazar wajen hidiman addini ba haka ake ba ala naqid min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam alladhina lamma dakhalu fil islam kaga nan akasin yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke wanda su alladhina lamma dakhalu fil islam fi din lokacin suka shiga addinin musulunci sha'ru bil mas'uliyyati ala al-fawq nan da suka ranka jin cewa wannan fa aikin nama ne ko ba gari ku kalla waɗanda baƙi da suka zo wajen annabi sallallahu da sun zo kawai suka karɓi abin da za su karɓa kawai sai su koma garinsu sai isarwa suke ku kalla hadisin Malik bin al-Huwairi da suka taso daga ƙauyensu su wajen 20 kwana 20 suka yi da manzan Allah suka koma annabi ya ce ku je ku karantar da mutanen ku shiryatar da su ku yi musu wa'azi in lokacin sallah ya babban ku yi muku sallah ko wa sallu kama ra'aytumuni usalli haka nan yan uwa mata kin tashi kin yi aure kin je wani gida ba sa islamiya ba sa kaza kar ki ce bari a bere mu a fikina a shakina wai in ka shiga gari kaga kowa da bindi ba karantar musulunci bane za ba da man gani ka kawo gyara a damar da Allah ta'ala ya baka wa hada Tufayl bin Amr ga Tufayl bin Amr Allah ta'ala shi kara mishi da ina jin Tufayl din nan shine sahabi na karke cikin sahabban da aka iya sani wanda shine sahabi na karke a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya shekara ta 100 da bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shi Tufayl din nan yana cewa kam kana baina islamihi wa dhahabihi li da'wati ila qaumihi ila Allah kwana nawa ne tsakanin musuluntan shi da kuma tafiyarsa zuwa wajen da'awa yaje kira mutanansa zuwa ga addinin Allah laqad nafara ala al-qawl li da'wati qaumi ai yana karban musulunci landanan wal-fawr da gaggawa ya juya wajen mutanansa alkhairin da ya same shi yana son su ma ya same su wa mujarrad dukhulihi fi din al-islam mujarradin shigan shi cikin addinin musulunci a hasa anna alaihi mas'uliyatin azima tun a lokacin ya fahimci cewa akwai fa sauran aiki ba akwai mas'uliya mai girma akai shi fa talaba min rasul sallallahu alaihi wasallam an yarja ila qaumi take ya nema daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bashi izini yana son ya koma wajen mutanen shi faraja ada'iyan illa subhanahu wataala ya koma yana mai kira zuwa ga Allah subhanahu wataala amma wal kathiruna al-yawma yamkusuna da yawa mutane a yau suna zaune fataratun tawila lokaci mai tsawo ma bainin tizamihim fi dini tsakanin zamtun su da addini hatta wasulun ila marhalati da'wati ila Allah azza wa jalla har zuwa kaiwan su ga matsayin da suke da awa zuwa ga addinin Allah tabaraka wa ta'ala kana nasu ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqumuna bima tattaba ala ad-dukhul fi din su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance sukan tsaye da abin da ya hau kansu daga majalladin shi shiga addini kai bin mu'adatul kufa suna shiga cikin addini to sun san ba musulmi ba arni kai ba ruwan da arna ko wal bara'a za su fito na fito da arna ko wal bara'atu bil wa mafasilatihim sirabu da su fa hada sumama bin asad ga sumama bin asad radiyallahu anhu Allah ta'ala shi kara mishi da ra'is ahli yamama shugaban mutanen yamama lamma usira lokacin da aka kama shi waji'a bihi aka zo da shi farubita fil masjid aka daure shi a masallaci wa urida alayhi rasulullah wa arada alayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya zo ya sami usala ya same shi yace ya bidiro mishi da musulunci yace ka musulunta thumma qadafa Allahu an-nura fi qalbi Allah ya jefa haske a cikin zuciyar shi fa aslama ya masalanta wa dhahaba ila al-umrati tabu umra falamma wasala makkah yana isa garin makka qala li quraish sai ce mu quraishawa qala li kafir kufar quraish sai ce mu kafiran quraishawa la yaslihukum habata hintatin min al-yamama ku sani ni fa nan da kuke gani kan mage ya waye na musulunta ne shugaban yamama daga nan ne ake muku fataucin alkama kuke samun abinci to ina rantse muku da girman Allah in dai alkama ne daga yamama ya zo wajen ku
wallahi ba zai zo ba hatta ya adana fiha rasul sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ne ya ce a gaba aji dai daga fara ya fara aiki wa mufasilati lil kuffar rabuwan shi da kafirai wa muhasirati lahum iktisadiyan da kuma yanda ya kokarin tsare musu karfin tattalin arziki wa taqdimi kafatul imkaniyatil mutahat li khidmati da'wa da kuma gabatar da dukkanin daman da ya samu don hidimar da a wannan hasalat alal fawq nan take ko ita ba da anna imanul jazim domin imanin shi tabbatacce istajaba min hadal amr ya wajabta masa wannan aiki na ba da magana saboda haka ake so nan take kawai dan baka san wato lokacin da azali zai zo maka kar ka mata baka yi ma Allah komai ba na fata man gane wannan abu na 18 wa min mazahiri wa min mazahiri al-fadh wa min mazahiri daga cikin wato haƙiƙani da alamomin raunin imani akwai al-faz'u wal khawf inda nuzul al-musiba razana da kidimewa da tsoro dan wata musiba ta sauka a hudusa mishkilatin ko wani mishkila ya faru fatarahu murta'idul fara'i sai ga idanun shi ya ware da fata wato duk ya je mai ya rikice mukhtalif tawazun ba shi da nauyi sharidul dhihn zuciyar shi ta watse ta tafi can shahisul basar ido ya raina fata ya harifi amrihi inda ma yasabu bi mulambatin awbaliya wato al'amarin shi ya daddace lokacin da aka same shi da wata ƴar matsala ko kuma wani bala'i fatangaliku fi ainihi al-makharija wato duk wani manfita sai ya rufe a idanunsa wa tarkabuhu al-hum bakin ciki da damuwa ko sai zo imame shi fala yastati muwajahati al-waqi' bi jinanin sabit ba zai iya fuskantar wannan abin da ya faru da tabbataccen zuciya ba wa kalbin qawi da karfafin zuciya ba wa hada kulluhu bi sababi dha'fi imani wannan shi ma duka sanadiyar wani imanin sa ne walau kana imanuhu qawiyan da imanin sa yana da karfi la kana sabitan ko da ya tabbata da ya kasance tabbatacce ina ba da magana zaka da yawa cikin mutane akwai wani kawai bajara da mutuwa ne za a yi mishi sai kama haukan karya ko ba ga mutuwa ala jikan wani bawan Allah ya jima bai haihu sai ya faɗa kwara ɗaya tal yana son shi yaron ya fara kaiwa wani manzanin abin nan sai aka yi ruwan mamako ruwa sai ya zo sai ya tafi da ɗa mutane ana ta tunanin yanzu da wani fuska mai za a je a gaya masa aka samu wani mai karfin hali ya zo ya same shi ya zaunar da shi ya fara mishi wa'azi ya ce malam tafi alas faɗi menene matsala ya ce ɗan wanda Allah ta'ala ya baka shi ne Allah ta kai da shi ya daga wani ya ce Allahumma in kunta kad ablaita fa qala ma kad afaita ya ce to menene ya Allah in ka jarabce ni yanzu to shekara nawa kana da damu ko shekara nawa me ba kai mun ba dan ka faɗa kwara ɗaya dama ba kai ka bani ba to haka ake so idan musiba ya same ka kawai ka rikice ka haukace haka je kana wailu kana faɗan abin da bai dace ba ta alama ce ta zama iman Allah ta'ala ya kare malam yake cewa walau kana imanu thabit qawiyan lakana thabitan wala waja a'zab al-mulimmat da ya fuskanci mafi girman waɗannan matsalolin wa aqsal baliyat da waɗannan bala'in bi kuwatin zai fuskance shi da ƙarfi wa sabatin da kuma tabbata saboda mene ya san cewa wannan abin daga Allah kuma ya san cewa Allah ta'ala bai masa haka dan baya san sa ba bal ya ma sani cewa jarabawa irin wannan tana faruwa ne dan Allah ta'ala ya gwaba baladan mutum inna azamul bala min azamul jaza idza ahabba Allah qauman ibtalahu faman radiya falahu ridha wa man sahita falahu sabr idan Allah ta'ala na nufin mutum da alheri ko yana nufin mutum da alheri Allah ta'ala sai ya masa jaraba wanda ya da jarabawan ubangiji sai Allah ta'ala ya da shi wanda kuma ya fushi da hukuncin ubangiji sai Allah ta'ala ya fushi da shi Allah ta'ala ya kare
abu na 19 shine wa minha kasratul jidali wal mira'i al-maksi lil qalbi, wato yawan jidali da jayayya irin wanda ke kekashe zuciya din ga gaskiya kake wajhadu biha wa sai kada an fuso kudin. Qala alayhi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi hadisi sahih, a hadisi ingantacce, ma dalla qaumun ba'da huda kanu alaihi illa utul jadal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma dalla qaumun ba'da huda, wato babu mutanen da suka bace bayan Allah ta'ala ya sanya su akan shari'a face sai kaga illa utul jadal, face sai kaga an ba su jayayya. Bi ma'ana yawan musu da jayayya yakan sa ga gaskiya ga hanyar kwarai mutum ya sake kama wata hanya. Fal jidalu bighairi dalil, jidali babu wani dalili wala qasdun sahih, ba da wani manufa ingantacce ba, yu'addi ila ibtiadi an siratal mustaqim, yakan kai mutum akan ya nesa da tafarki mai kakkiya. Wa ma akthar jidalin nas yawma bil batil, me yake jidalin mutane akan ƙarya a yau? Yatajadaluna bighairi ilm, shi dinga jayayya da mutane ba tare da ilimi. Ku dai kalli batsalan bidiyoyin nan ma da ake ta magana. Duk wanda zaka tambaya abubuwan nan da ake da sunan ibada, duk wanda zaka tambaya da masu yin da wanda ba sa yi, duk sun sallama in dai annabi ne za ce maka annabi bai yi ba. To wani abu ne zai zama addini kuma annabi bai yi ba? In addu'o'i ne, kowane addu'a annabi ya karantar ko? In addu'a ne ya zo a cikin alkur'ani annabi ya ka rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan rabbana la tuzigh ko ba gudu. Amma na saboda jidali ya ce to Allahumma ga ita aqul Allahumma ko salli ga sun yi salluna saboda tsaban jayayya, inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim lijadilun wala kitabin muni, a ranka jayayya ba tare da wani littafi mai haske ba. Wa yakfi dafi'an li tarki hadhihi al-khasla adh-dhamima, wato ya ishe ka ya zan abin da zai tunkuɗe ka hana ka barin wannan mummunan dabi'a. Qawlu sallallahu alaihi wasallam, fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ana za'imu bi bait ana za'imu baitin fi rabd al-janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ni na laminci da wata farfajiya a gidan aljanna, wato ga wanda ya bar jayayya. Na lamince wata farfajiya a gidan aljanna ga mutumin da ya bar jayayya ko mun gaskiya shi. Yana da gaskiya amma da ya ga za a yi ta musu ko sai ja bakin shi. Annabi ya ce na lamince mishi gidan aljanna. Allah ta'ala ka shigar da mu aljanna. Na 20 wa minha at-ta'alluq bid-dunya, shagaltuwa da duniya. Hamman mutum kawai duniya, wa shagabu biya, da karkata zuwa ga duniya, wa sirafi ilaiha, da samun nishadi da jin daɗi da walwala da duniya kawai. Ya ta'allaqul qalbu bid-dunya ila darajati, wato ratayon zuciyar mutum da duniya ya kai ga wani irin wani mataki, ya hisu sahibahu bil alami idza fata wa shay'un min hududi. Mutum ya ranka jin damuwa da bakin ciki da tashin hankali idan wani abin duniya ya rabu da shi. Kun gane kalmali kamar kuɗi, kamar yanzu musibar da yawa fi yawa muke ciki ke. Kawai mun ɗauka babu wani mutunci, ba wani jin daɗi, ba wani walwala, ba wani zaman lafiya an ba kuɗi, kawai ana cikin musiba. Wallahi duk lokacin da muka mai da kuɗi shine zaman lafiya mutu, ba ran da ba za mu warke. Dan dai Allah bai ce kowa zai kuɗin nan ba, ko kowa zai ba kowa zai ba. Ya kamata a ce mun samu wani way out, mun samu wani abuwa da za su rika kwanta mana da hankali. Amma kai baka da zaba ga kuɗin nan sun ki samuwa, ko baka zana dan wanka lafiya ba, kana kunci. Allah ta'ala ya kare. Walja, haka nan wata alfarma, wal mansab ko wani matsayi, wal maskan ko wani gida ko wani mazauni. Wa ya tabiru nafsahu magbunan, mutum ya ranka daukan kanshi wani hasararre, sayyul haz, shi bai da rabo, li'annahu lam yanal ma nalahu ghayruhu, dan yana ganin wai bai samu abin da dan uwan shi samu.
kun gane ko ya ranka jin haushi yana dan abin nan an dan abin nan na COVID-19 kwanaki ko dan shekarun baya wasu sun samu wasu ba su samu ba to wanda suka samu wanda ba su samu ba suna dan wai akwai dai abin da ya faru yana jin haushin shi ya dan sai roba shi yana nuna ta mishi bakar abin wasu sun samu sun dan bude fiye sun nan kaddara ta bada ana ta ko Allah ya kyauta to bai kamata shine malai yace wai husu bi alamin akthar ya ranka jin wani radadi wa qibatin azab da damuwa mai girma idan raha akhahu almuslim kanna da ba'd ma fata idan yaga dan uwan shi musulmi ya samu wani abin da shi bai samu ba huwa min hududid dunya cikin al'amuran duniya wa qad yahsulu amma sai ka gaina masa hasada wai tabanna zawal yana ma fatan ban Allah ta'ala ma ya sa jawazi ko Allah ya kyauta wai ta'ala zawal ni'mata an wa hada ila fil iman wala yana ko da imani kama kala annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda manzo Allah ya ce la yastami'ani fi qalbi abdin al-iman wal hasad manzo Allah ya ce imani da hasada ba su taba taruwa a cikin zuciyar bawa ba dai zai kora da in dai akwai imani to ba hasada ina fada man idan akwai hasada to ba imani Allah ta'ala ya bada gudunmuwa na tafi bi hal ayi da 21 wa minha an ya'khudha kalam al-insan dan naso ai dan wani shari amma yadda lokaci mun zo ba abin da insha wa minha da gaski an ya'khudha kalam al-insan wa uslubuhu at-tabi' al-aqli bahth wato mutum ya zama shi maganar shi kullum usulubin shi ya za a yi usulubi sai ta hankali irin salon magana da sauransu kawai shi yake burge shi wayab kada sumatul imani ba ruwan shi da magana wata alama ta imani hakan hatta la takadu tajidu fi kalami hada ash-shakhs asar an-nass min al-quran har a waye gari kaga irin wannan shi kawai shi dai kawai shi ya iya magana ne ya iya bayani saboda haka in yana bayani ba za ka taɓa jin wani asari na nassin alƙur'ani ko sunnan manzon Allah ko kalamu sa kamar irin jawabin da yawa daga cikin shugabanni kawai zai tashi ce to wannan matsaloli na tsaro da ake fama da shi inda kuka zaɓe mu za mu kawo da shi zaben tattalin arziki zai walwala ko za a daina kidnapping za a daina kaza wallahi ko ya ku munasaba ce munasabar wannan siyasar da ake ciki ina kwance ana gab da zaɓe wancan zaɓe na ji ana campaign na ji shugaba ya faɗi wasu kalmomi guda uku sai da tashi na zama ya ce zaɓe na shi ne zaman lafiyar Najeriya zaɓe na shi ne haɓakar tattalin arzikin Najeriya zaɓe na shi ne ci gaban na Najeriya ba Allah ba maganar manzan Allah ba za ta tashi da zauna ce an samu matsala kuma da yawa shugabanninmu abin da ke kai sai baroke babu insha Allah ba ma sha Allah ko ba ka wani ko yanzu kuma aka ci gaba da irin wannan haka za a Allah ta'ala ka shetar da mu ka shetar da su gaba saboda haka mala yake cewa min hada gaski al-mughalata bil ihtimam bin nafs ma akala wa mashraban wa malbasa wuce wajen kula da kai abinci abin sha abin sa abin zama abin hawa ya zama mutum bai da wani hammi a rayuwar shi da sabar waya ta fito shi yana son a fara gani a hannunsa da sabon shadda ta fito shi yana son a fara gani a hannunsa da sabuwar agogo wanda ma za ka ga shi abin da ya dame shi hula riga wando hankici agogo biro wallahi akwai kuma abin da asab hada babin malinta ba mala cin zai abin nan shi ba malami ne ba amma komai sai mata sai ballantana kuma uwayen mata wanda yake su gaba da arzikin su ne yake kare aure bayan za a yi sai an dawo wai wani kalan fenti ne da yin nan kuje wadan ci maki o ba ga wai
Allah ya kyauta. Fatajiduhu yahtami bil kamaliyat. Sai ga su abubuwa na kamaliyat su ne yake ba muhimmanci. Kusan abubuwa maratib na rayuwa kamar guda uku ne zo. Akwai daruriyat ko sannan akwai hajiyat, akwai tahsinat, sannan akwai kamaliyat. Daruriyat su ne ba a sakaci da su abin da ya zan dole. Ko ba gane ba? Akwai wato hajiyat, abubuwa dai ta buƙatar rayuwa. Yanzu idan ka gina gida ko da ba fenti ko da ba fulo ba abin nan ai lura ne. Ya ai shiga ai. Ko ba gane ba? Idan aka yi fenti aka yi fulo aka yi fenti aka zo kaga hajiyat ne. Ko ba gane ba? Idan aka zo aka ce sai an sa irin waɗannan gulab ɗin da sauransu kaga waɗannan tahsilat ne. To zannan kuma bayan wannan ne a sake kawo wasu a ƙara kaga kamar wannan ai za a ce shi kamaliyat. Ko ba ga wani ko da wannan ko ba wannan. Misali ne na bada nan magana wato abin nan. To dole sai ka ranka aunawa da samun ka da rayuwarka. Kada shagaltuwa da gyaran gida da gyaran ɗaki da gyaran kaya ya hana ka yin wajibi. Wanda yake da yawa wanda yake faruwa kenan. Za ka ga muna ta ba da muhimmanci wajen ƙyale-ƙyale. ‘Yan uwanmu na fama da yunwa, ‘yan uwanmu na fama da kishi, ‘yan uwanmu na fama da rashin lafiya. Sai an je waje ana neman taimako a masallaci fi sabilillah. A gama yawon kaf a masallacin Juma'a ana neman naira 200,000 amma da wahala a samu 800. Ga dai limaman Juma'a na ku tambaye su. Wanda a gidan akwai wanda in ya rufe ido zai cire kuɗin a yi aikin afiya ba tare da ya san ya tafi komai cikin dukiyarsa. A daidai lokacin da ake cewa ga wani can a asibiti ana neman taimako za a sa masa drip. A daidai lokacin shi kuma yake zuwa yake fenta gidan shi. Fentin ma yanzu ya wuce ordinary fenti. Sai an je an yi haya yanzu ba a ƙasar nan ba a wanda fenti kawai sai an je Dubai an ɗauko ba fentas. Gado sai an zo da masu sawa daga Lagos. Wanda ma sai an fita kasa. Da gida da yamma. Allah ya kyauta. Mana yace fa yamliku hindamihi wa yastahid nafsuhu bi shira'i ar-raqiq min al-libas. Mutun ya karar da duk wani damuwarsa, duk wani kokarin shi ya kashe wajen me siya kayayyaki masu taushi, masu daɗi na sutura. Wa yazawwiqu maskanahu ya kokarin kawata mazaunin shi wa yafqul amwal ya danka kashe dukiya wal awqat da lokuta fi hadhihi tahsinat wajen wadannan kalekelan wa hiya mimma la darurata lahu wanda babu wanda lura akan haka wala haja babu wanda bukata haka ma anna min ikhwanihi almuslimin tare cewa cikin ƴan uwan shi musulmi man hum fi ashadd alhajati li hadhihi al-amwal suna cikin tsananin bukatuwa a irin wannan dukiya wa ya'mal hada kullu zai aikata wannan gaba ɗaya hatta ya garga fitana'u ya zurfi ya nade cikin jin daɗi wa tarafu da annashawa almunhi wanda aka hana kama fi hadisi mu'az kuma inda zuwa cikin hadisi mu'az bin jabal Allah ta'ala shi kana mishi da lamma ba'atha bihi nabi sama ila yaman ko lokacin da manzo Allah sama aika shi zuwa yaman wa ausahu ya umishi wasici makali sace iyyaka bil wattana'i na hore ka na hade ka da kutsa mutum daɗi na hore ka na hane ka da kutsa ma kai sai ka ji daɗi fa inna ibadallahi laysu bil mutanaqimin bayan Allah ba masu jin daɗi bane bari fasara da haka ka bara gari bayan Allah ba za ka ga ka je ka zabe su ka ce su ne masu nutsa wajen jin daɗi ba haka bayan Allah suke da kabi bi hada wallahu ta'ala ala wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh